A jama'a assalamu alaikum, sunana Muhammad Rabi Mustapha kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wannan channel mai suna Dan Crypto TV. A bidiyon mu ne bidiyo ne mai matukar amfani wanda duk wanda ya tsaya kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe zai amfana da wannan bidiyon sosai da sosai, domin zai ji daɗin wannan bidiyon kwarai da gaske. A bidiyon mu ne bidiyo ne da muka zo zamu nuna muku yadda ake amfani da wannan application din mai suna WIREPAY. Kasancewar jama'a da dama suna yawan tambayar mu wai yaushe za mu yi bidiyo akan wannan WIREPAY din. A yau dai ga bidiyo nan mun yi akan wannan application mai suna WIREPAY. Kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyon, ina roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel mai suna Dan Crypto TV ba da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan a wannan bidiyon muna roƙon ku, wanda a kodayaushe muna yawan tuna muku da cewa yayin da kuke kallon videos ɗinmu muna buƙatar ku rika mana lakin akan waɗannan bidiyoyin. Muna buƙatar lakin ɗinku ƙwarai da gaske, domin wannan lakin ɗin naku yana ƙara mana ƙwarin gwiwa ƙwarai da gaske. Hakan yana nuna mana cewa kun ji daɗin bidiyon da muka kawo muku. So a wannan bidiyon ma ina so na ga ruwan lakin, ma'ana na ga likes da dama, na ga mutane sun yi dangwalen nan sosai da sosai. Ina so na ga lakin koda 500 ne haka a wannan bidiyon. Abu na farko da za ka yi, misali idan kana so ka yi amfani da shi wannan application din, kana buƙatar ka shiga cikin Play Store na wayarka idan baka da shi, wanda bayan ka shiga cikin Play Store na wayarka za ka yi sa wannan WIREPAY din kamar yadda kuke gani a nan wajejen a rubuce. Wannan shine logo na wannan application din. So za ka yi downloading, wanda bayan ka riga da ka yi downloading ɗinsa za ka yi rijista da shi wannan application din, wanda za ka sa musu duk wani information, ma'ana duk wani abu da suke bukata. Kamar ni daga nan wajen za ga email nan, ga number waya nan, kuma ga verification za ga an sa verified a wajen. To kai ma za ka yi kokari duk wani abu da suke bukata. Application din gaskiya ba shi da wani wahala rijista ko kuma wani wannan. So za ka iya zuwa ka cike komai da komai. Bayan ka riga da ka ɗauko su, sannan ka zo an yi verify na account ɗinka. Da fara abin da za ka yi shine, kamar ni yanzu yanda kuke gani daga nan, duk wannan za ga US, ga wannan Nigerian naira za ga 0.00, komai gashi nan 0.00. amma daga nan wannan Ghana cedi din nan za ga gashi nan ina da guda 339.20, wanda already na ma riga da na shigo da kuɗi cikin shi wannan application mai suna WIREPAY. Na ma riga da na yi deposit. Sai na ga ya kamata ma da na yi bidiyo kafin na cire wannan kuɗin. To amma dai duk da haka zan ƙara nuna muku yadda ake amfani da shi, ma'ana yadda mutum zai biya shigo da kuɗi ciki. Sai dai katin da za mu yi amfani da shi already mun riga da mun yi amfani da shi, amma bari za mu ɗan gwada ko da misali ko da GHS 50 ne. Misali da fara abin da zaka idan kana so ka yi deposit a cikin wannan application din, kai tsaye misali zaka zo ka nan wajejen zaka taba shi kamar haka. Bayan ka riga da ka taba shi, zaka zo ka yi selecting na abin da kake so. Kamar mu yanzu misali GHS zamu shigo da shi, zamu zo mu taba Ghana cedi, wanda bayan mun riga da mun taba zamu zo mu taba nan wajejen. Misali bayan mun taba za mu sa adadin amount din GHS din da muke so mu shigo da shi, wanda kai idan katin ka wanda bai wuce dala 100 bane a wata, kun riga da kun san yadda ake amfani da easy pay Ghana. To kamar adadin GHS din da kake sa a can nan ma shi zaka zo kamar dai yanda muka riga da muka sani cewa idan za mu yi amfani da easy pay Ghana, yawanci idan muna so mu cinye limit na GHS wannan dala 100 din, yawanci muna sa 570 ne. Misali muna sa 570 ne, wanda idan bai ba muna sa kamar 560 misali, wanda wani lokacin ma har 550 muke jaraba akan wasu katiga. To kai ma zaka zo ka sa wannan 570 din ko kuma 560 ko ma dai nawa ne zaka jaraba, domin ka cinye wannan limit din na shi wannan ATM din naka, wanda bai wuce dala 100. To abinda nake so ku gane a nan wajejen, bana buƙatar jama'a wanda suka kalli wannan bidiyon su rika tambaya ta wani kati da wani kati ne yake yi. To kamar wancan kuɗin da kuka gani already, ka ATM ɗin da na yi amfani da shi na shigo da wancan kuɗin da na nuna muku GHS 300 da wani abu. ATM katin Visa ne. So duk katin da kake da shi zaka iya jarabawa. Sai an jaraba ake sanin cewa wannan katin zai yi ko ba zai ba. Sai an jaraba ake sani. So bana buƙatar jama'a su rika tambaya ta shin wani kati da wani kati ne yake hawa. So duk katin da kake da shi zaka iya jaraba. Shine
Yauwa, kamar ni yanzu misali zan zo na jaraba GHS 50 misali, na riga da na ce muku na yi amfani da katin, zan taɓa misali, to bayan na riga da na taɓa zai nuna min haka. To kada ka damu da wannan abin da ya rubuta ma, za ka ƙara taɓa nes ne bayan ka taɓa. To kamar yadda kuke gani bayan na riga da na taɓa zawa ga daga nan waje dan gashi nan kai tsaye ya nuno min ga amount, ga abin da na sa GHS 50 ne, daga nan kuma P za ga abin da za a caje ni 2.50. to gaskiya shi wannan application din tsarinsa ba wai irin EasyPay Ghana bane. Shi EasyPay Ghana mun riga da mun san cewa sai mun je Binance mun ma fara yi order sannan muke zuwa mu tura wannan merchant din da muka yi order a kansa, muke zuwa mu tura masa wannan GSS din. To shi wannan tsarin application din nan kamar shigen EasyPay Sal ne, ba EasyPay Ghana ba. EasyPay Ghana kai tsaye sai ka yi order za ka je ka tura, shi kuma EasyPay Sal sai ka fara deposit a cikin application din, bayan ka yi deposit sannan kai tsaye za ka tafi Binance za ka je ka yi order sai ka zo ka tura merchant. To shi ma wannan kusan tsarinsu ɗaya, wanda shi ma sai ka fara deposit a ciki, bayan ka riga da ka yi deposit kuɗin sun shigo sannan za ka je Binance ka yi order. To kamar kuma yadda muka riga da muka sani, yawancin application idan aka ce wasu daga ciki idan aka ce sai an fara yin deposit, yayin yin wannan deposit din za a caje ka wani abu kamar yadda yanzu suka nuna mana a nan wajen. Haka kuma bayan kai deposit yayin yin withdraw, ma'ana zaka cire kuɗin nan zaka tura mata, nan ma sai an caje ka wani abu, sai dai charges din ya bambanta. Misali wani zai kasance wajen yin deposit an dan caje ka misali kamar a kaddara misali an caje ka naira 100 wajen shigo da kuɗi, to wajen fitarwa kuma za a iya cewa za a caje ka naira 50 ko naira 70 ko naira 30. to shi ma wannan tsarin shi wannan WIREPAY din kusan yana da wannan tsarin gaskiya, inda kai tsaye yanzu misali gashi nan zamu ga abin da za a caje mu. Misali zamu zo mu taɓa make payment, bayan mun riga da mun taɓa zamu ɗan yi haƙuri mu jira kaɗan. Gashi nan card number, daga nan dai mun riga da mun san me zamu yi a nan wajejen, mun riga da mun san me zamu yi. Bayan mun riga da mun sa information din mu, daga nan ga yanan change payment method, wanda kai tsaye naka bai zama lallai ya zo ma a haka ba. Misali zaka iya taba wajen, bayan ka riga da ka taba ga yanan pay with card, zaka zo ka taba shi, wanda kai tsaye ina tunani a farko in zaka yi amfani da shi, ina tunanin yana zuwa da wannan pay with mobile money, ina tunanin kamar da shi yake zuwa. Zaka zo ka canza ya pay with card, tunda da katin ka zaka yi amfani, zaka zo ka saka bayanan wannan katin a nan wajen. Bayan ka riga da ka cike komai da komai, zaka zo ka taba nan inda aka sa pay din nan, zamu taba, zamu dan yi hakuri mu dan jira kaɗan. Gashi nan zamu dan jira. Bayan mun riga da mun taba, kai tsaye zamu zo mu taba nan inda aka sa proceed din nan, zamu taba, zamu dan jira kaɗan. Bayan mun riga da mun taba, zamu zo mu taba nan inda aka sa OTP, sannan zamu taba continue. Zamu dan jira su turo mana da OTP, kamar yadda muke gani gashi nan sun turo mana yanzu. Kai tsaye zamu zo mu sa shi a nan wajejen. Bayan mun riga da mun sa, kai tsaye zamu zo mu taba nan wajejen. To daga nan wajejen idan yayi kai tsaye za ga sun nuna ma, haka ma idan bai ba za su nuna ma. Kamar mu yanzu misali gashi nan mun sa submit, zamu dan jira kaɗan. Gashi nan yana processing. Kai tsaye idan kun lura za ku ga wannan kuɗin gashi nan sun mana message ma an zare su daga account din. Daga nan wajejen za ga gashi nan suna faɗa your wallet will be automatically credited if the transaction was successful. Ma'ana za a tura mana kai tsaye wannan GHS din da muka sa, za mu gan shi a cikin wallet din mu in har wannan transaction din da muka yi ya tafi successful. Shine kai tsaye yanzu za mu koma baya domin mu ga wannan kuɗin namu. Sai dai already na riga da na nuna muku cewa dama ina da GHS guda 300, ina tunani da 39 ne, wanda kai tsaye yanzu mun yi na GHS 50, wanda a cikin wannan deposit din ne na GHS 50 za a caje mu 2 wanda kai tsaye yanzu za mu yi baya. Yauwa kai tsaye gashi nan daga nan wajejen za ga gashi nan yayi, za mu taɓa nan inda aka sa dan. Bayan mun riga da mun taɓa, kai tsaye za mu ga GHS ɗin mu nan ya ƙara a nan wajen, wanda idan da za mu duba nan inda aka sa transactions ɗin nan misali,
daga nan za mu ga adadin GHS ɗin da muka yi deposit yanzu guda 47.50 wanda GHS 50 ne, to amma kasancewar an caje mu 2.50 shi yasa yanzu ya zama na GHS 47.50 don da kai tsaye yanzu za mu dawo nan wajejen mu kai tsaye bayan ka riga da kai deposit kuɗinka sun shigo kamar yadda kuke gani a haka. Yanzu kai tsaye za mu koma mu tafi Binance. To sai dai kamar yadda na riga da na faɗa muku, wajen fitar da wannan kuɗin akwai abin da su ma za su caza, sai dai abin da za a caza wajen fitar da su bai kai wanda za a caza wajen shigo da su ba. Sai dai abin da dai muka riga da muka nuna muku, mun yi deposit na GHS 50 ne kuma an caza mu 2.50. to kai tsaye dai yanzu misali za mu koma mu tafi cikin Binance. Bayan mun shigo cikin Binance ɗin mu za mu zo mu taɓa wallet. Bayan mun taɓa za mu zo mu taɓa nan, misali za mu taɓa P2P. To kamar dai yadda muka riga da muka sani GHS dai da mu, saboda haka za mu canza shi daga kan NGN ɗin nan misali zuwa wannan GHS ɗin. Gashi kamar haka. Bayan mun riga da mun canza shi, za mu zo daga nan wajen filter ɗin nan za mu taɓa kamar haka. Idan muka taɓa za mu sa adadin amount ɗin da muke da shi. Kamar mu yanzu misali za mu iya sa ma 350. Bayan mun sa za mu zo mu taɓa nan inda aka sa momo ɗin nan za mu taɓa. Daga nan kuma za mu zo mu taɓa nan. Bayan mun taɓa kai tsaye za ku ga jama'a nan, gashi nan za ga masu momo ne, ga wani nan daga kan 14 zuwa 482. Kai tsaye za mu zo mu yi placing order a kansa, za mu taɓa shi. Bayan mun taɓa shi daga nan adadin GHS ɗin da muke da shi kun riga da kun gani. To mu yanzu abin da za mu zo mu sa a nan, muna da GHS guda 386 ne da .70. to mu yanzu misali za mu zo mu yi order, za mu zo mu sa, za mu siyan masa da GHS guda 378 misali. Kai tsaye za mu zo mu taɓa nan wajejen. To in Allah ga wanda suke so su yi amfani da shi wannan application din na WIREPAY, na san mutane da dama za su ce to ya ake wannan lissafin da za a gane cewa ga abin da za a caje ka har ka je ka yi order kuma ya kasance ka zo ka tura wannan amount din daidai. To kasancewar bidiyon ba ma son ya yi tsayin, Allah yadda a bidiyo na gaba za mu dan yi muku bidiyo ko da minti 3 ne zuwa minti 5 domin mu dan nuna muku yanda mutum zai lissafa ga waɗanda suke so su yi amfani da shi wannan application din. Kasancewar gaskiya amfani da shi din kusan ba shi da riba sosai, gaskiya, amma dai kasancewar mutum idan yana da katika kuma ya rasa inda zai amfani da su zai iya zuwa ya jaraba shine, amma dai gaskiya ba shi da wata riba sosai da sosai. Misali kai tsaye za mu zo mu taɓa nan wajejen. Bayan mun taɓa za mu zo mu kwafi wannan mobile number ɗin nan, za mu kwafe shi kamar haka. Bayan mun riga da mun kwafa za mu koma cikin WIREPAY ɗinmu. Yauwa, bayan mun riga da mun kwafo kai tsaye, abinda za mu yi za mu zo mu taɓa nan inda ka sa withdraw. Bayan mun taɓa withdraw za mu yi selecting na Ghana cedi. Daga nan wajejen za mu zo mu taɓa mobile money ɗin nan, za mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa za mu taɓa nan inda ka sa choose network, za mu taɓa. Bayan mun taɓa za mu zo mu zaɓi wannan MTN ɗin nan, MTN. Daga nan za mu zo mu sa wannan number tashi, momo number ɗinsa za mu taɓa kamar haka. Bayan mun taɓa za mu zo mu sa adadin amount ɗin da muka yi placing na order wanda shine guda GHS 378, GHS 378. Bayan mun sa nan wajejen optional ne, za mu iya barin shi a haka. Za mu zo mu taɓa nan inda aka sa continue, za mu ɗan yi haƙuri mu ɗan jira kaɗan. Daga nan wajejen za ga sunan shi nan ya fito, gashi nan daga saman nan za ga sunan shi, kuna gani misali gashi nan ga sunan shi nan ya fito, ga GHS ɗin da za mu tura masa, ga GHS ɗin da za a yi debiting ɗinmu daga cikin shi wannan account ɗin namu, ko daga wallet ɗinmu na wannan WIREPAY ɗin, wanda idan ba ku manta ba muna da GHS guda 386.70 ne. To kuma gashi nan mun je mun yi order na 378 ga adadin abin da za a caje mu GHS guda 7.56, wanda a hakan za ga muna da raguwar kusan GHS guda 1 a balas ɗinmu, muna da ya kai guda 1 da ɗan wani abu ma shine. Kai tsaye za mu zo mu taɓa nan wajejen inda aka sa confirm. Daga nan za ga transfer approve, gashi nan za mu zo mu taɓa nan.
kai tsaye yanzu abinda za mu yi shine za mu koma cikin Binance ɗin, wanda idan muka koma Binance ɗin kamar da yadda na faɗa muku dama na ce muku na da raguwar GHS ya kai guda 1 da wani abu, za ku ga gashi nan a nan wajen. Kai tsaye za mu koma cikin Binance ɗin mu, za mu je mu sa masa cewa mun tura wannan kuɗin. Gashi nan kai tsaye za mu zo mu taɓa nan inda aka sa transfer ɗin nan notify seller, za mu zo mu taɓa wajen. Kai tsaye yanzu abinda za mu yi shine za mu ɗan jira domin ya sakan mana wannan kai tsaye. Idan kun lura za ku ga gashin cikin 'yan mintuna gashi nan har ya sakan mana da dalam, har ya sakan mana dalam cikin 'yan mintuna. Gashi nan za a gani dala 58.15 har ya sakan mana ita. Ba ma mitanen zai sakan mana da sauri haka ba, domin har na je na fara kokarin yi masa magana. Kai tsaye naga gashi nan har ya sakan mana da wannan dala. Gashi nan kuna gani, wanda kai tsaye za mu danna nan wajejen. Gashi nan da mun ce ma muna jiran shi, yo abin waited sa, nan mun ce ma muna jiran shi, to kai tsaye har ya sakan mana da wannan dala. Kamar da yanda kuke gani gashi nan already har ya ma riga da ya sakan mana, shine har ya sakan mana da wannan dala. Gashi nan dala 58.15, wanda inda misali da yanzu za mu duba wajen transaction din nan, abinda muka tura masa bai zama lallai ma muga ya sa complete ba, za mu iya ganin shi a yana processing. Kasancewar yawanci idan ka tura merchant ma sai ma ya riga ka sanin cewa wannan abin da ka tura, duk da kai wajen tura za a nuna ma cewa ya transaction was approved ne, za a nuna ma dai wannan transaction din yayi tun wajen tura. To amma kuma idan ka zo nan ka taba za ga yana processing, wanda daga can ko Binance kai tsaye za ga merchant ma kafin ya fita daga wannan processing din, za ga merchant ma ya riga da ya sakan ma da ya ga abin da ka tura masa, wanda idan ka dawo nan wajen sai ka dan jira ka dan sannan za ga ya fita daga wannan processing din ya koma nan successful din. Akalla kuma yake dau kamar 'yan mintuna, minti 2 zuwa 3 ba dai ya jima za ga ya fita. Kamar yanda wannan da yanan transfer din da nayi gashi nan ya nuna successful, shine shi ma din yanzu wannan da mun dan jira kaɗan za mu ga ya nuna, wanda kai tsaye gashi nan za ga ya nuna successful. Gashi nan dama na nuna muku baya fin minti 2 zuwa 3 yake nuna, wanda gashi nan zuwa yanzu har ya ma nuna. Ga kuma abinda muka je muka yi order already an riga da an sakan mana, so za ku iya jaraba amfani da shi. Kamar yadda na riga da na faɗa muku cewa duk katin da kake da shi za ka iya jaraba amfani da shi, ba wai lallai sai ka tambaye ni wani irin kati ne yake hawa, ko kuma wani kati da wani kati yake iya hawa. So duk wanda yake hannunka za ka iya jarawa, kuma in ka jaraba din idan zai yi za a gani, idan ba zai ba ma za a gani. Duka a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyon. Muna roƙon waɗanda ba su taɓa alamar subscribe na wannan channel mai suna ɗan Crypto TV ba, da su daure su taɓa alamar subscribe, sannan su taɓa alamar ƙararrawa. Hakan ne zai ba su damar samun sabon bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sannan idan bidiyon ya burge ku, muna so da ku taɓa mana like, sannan ku yi comment, sannan ku tura bidiyon ga abokanku domin su ma su gani su amfana. Mun gode.